ji kunya da na nemi yar wani mutum tun ina saurayi kalmar farko da ya bude baki yace shi ba zai sayar da akuyar shi inda za ta dawo ta nemi shi susar danni ba wai me nake da shi a duniya da zai dauki ai bani kuma shi ma talakane shikenan sai shi wanda na tura yace to ai tela ne yana dinki sannan yana makaranta ana sa ran nan gaba ko zai zama wani zai ce ga da Allah tela kuma zaka wallahi na yi mamaki yau kamar shekara 15 da ta wuce na dawo daga Abuja nazo da wata damfarriyar mota garin nan nazo na yi faki a kofar shago kaza kai sai gashi ya shawo kwana mun gaisa na yi nufin zan yi kwana uku ne ma zan koma Abuja kawai sai sake nemo wancan mutum da na tura mishi cewa to dai a ga yawa Bala Albani dai wancan abu ne Allah bai yi ba amma ga kanwata ta taso ko yana so yace oh my god dan adam yana da tunka da aurora jama'a wallahi kuwa sai na kasa mallaka kaina ni kuma lokacin sai na faɗi magana da ban so ta ba nace mishi kai ciwo ka gaya mishi ni kuma ba zan iya auren yar talaka ba gaskiya ramawa ne bai kamata ya rama ba bai kamata ya rama ba domin qur'ani yana cewa wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina Allah yana son masu yafewa amma abin yayi min zafi ne yau da yawa sai a ce wai ba za a ba wani ya ba wai talaka ne jama'a yaron da yake dan shekara